dan naji shi mai magana ko dai shi Cani ko kuma mai magana da yawunsa naji cewa ya ambata karar cewa ya kira sunan wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu cewa kamar suna sane da sanin su ake kokari ayi wannan abu. To gaskiyar magana mu ba mu tunanin a samu hannun dan arewa cikin wannan matsalar cewa wai za mu ba Faransa mafaka dan ta yaƙi Niger ko kuma dan yaƙin da suke a tsakaninsu ya ci gaba. Balma abin da muke cewa anan da shi wanda ya ambaci sunan National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, wallahi Malam Nuhu Ribadu yana daga cikin wanda yake son alaka tsakanin Najeriya da Niger, kyakkyawar alaka. Yana daga cikin wanda yake son ya ga arewa ta zauna lafiya. Mu abin da muka sani a waɗannan 'yan shekaru da Allah ya sa muka san me ke faruwa, wallahi ba a taɓa samun mutumin da ya rike wannan ofis ɗin ba wanda yake ya jawo al'umma da malamai da duk wanda ya san cewa in ya bada shawara za ta yi amfani wajen a zauna lafiya, ba a taɓa yin kamar sa a wannan ofis ɗin ba. Yana daga cikin guraren da muke gani Allah ya mana ni'ima da Allah ya aje su a irin waɗannan ofisoshin. Da haka ba mu gamsu cewa zai iya goyon bayan wai a sauke jami'an tsaro na Faransa dan a yaƙi ƙasar Niger ba. Wannan zargin ba gaskiya bane. Da haka wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fara suka da zagi a kan shi. Wallahi duk wanda ya san irin tukurin aikin da yake yi, na taɓa ganin wata magana shi ce wallahi tun da aka ɗora shi akan wannan muƙamin har zuwa yau bai samu bacci da ya kai na awa 5 zuwa 6 ba a dare, saboda irin yadda yake yini cikin aiki ya kai dare cikin aiki akan abin da ya shafi matsalolin ƙasar nan da matsalolin Najeriya. Kuma duk wanda yake bibiyar matsalolin abubuwan da suka shafi tsaro ya san akwai guraren da billahi la ilaha illa an samu sauki kashi 50 a cikin 100. Kuma duka yana daga cikin gudunmawar da ya bayar da yadda yake son ya ga wannan yankin namu da wannan al'umma tamu ta zo na lafiya. Illa iyaka kawai wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Muna roƙon Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya taimake shi akan abin da yake kai na ƙwarai da abin da yake yi na taimakon al'umma da kuma a ga an kare wannan yankin ya zauna lafiya. Najeriya da Niger kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya ƙara ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. To da yake an